Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarka, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauki irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Dan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke bukata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo. Albarka. Oh, ta bi shakarin nan na ƙuri a jini nake mutu kuka kowaye. Wasu matonan asirin juna kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yada. Mu shiga masallaci a sa lasfika a yada don me ci. In ce dai kin taho min da abu. Amma na taho miki da wuri na kawo miki tomfa sannan da uwa ko amma dai ake iya kuma ko ya haka aka wani kuri ni idan naga an yi mari firgicewa da ke hanta ciki na kada a tafi ba na son mari ne wallahi malam ni ka gani a kusa da makara ko Na gaya miki kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana. ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in naga abin da zai cutar da shi in dakatar ba. Ismail, ni za ka mara? An mare ko za ki rama ne? Wani abin da ya faru a baya ya sake faruwa. In kaga ka sake shiga ka shiga cikin gidan nan wallahi sai dai in babu raina. Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji amfana yawwa. Wani tsakani da Allah shi ne mun irin wannan abu ki dole mun shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma wani miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mai haifiyarki ba ce? Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba. Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimi na da nutsuwata, da komai ki rika zuwa min da sauki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki. Kuma sannan ki ci irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka. Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya. Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa? Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci. Ɗabi'ar zuciya kisa kuka take sa da ariya. Ɗabi'ar zuciya ƙwayoyin ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Cikinta yana da
ka bayar da shi yake bibiyar ka sha wuya. Shari dan aike ne yinsa yake da ɗabibiya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Na shiga damuwa ta sa'ina yin kukan zuciya. Rudani yayyawa an shiga tsakanina da mahaifiya. Kuka yau ni nake masa hawaye zuba a idaniya. Matata haƙuri komai farko ƙarshe na nan zuwa. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Shi san duniya asalinsa ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya ke sa faɗa a gida ba lafiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa mutane kauce gaskiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Likita, Na'am. na je na ga jikin nata. Jiki alhamdulillah ya yi tsaye. A to masha Allah. Kai ne mijinta ko kuma kai ne yayinta? Ni ne mijinta likita. Ina taya ka murna domin matarka tana dauke da juna biyu. ɗabi'ar zuci. Kon Allah, san da ran kuma za a dafa mana na kin je kin kunna mun gani. Inda kuma kun ɗebo shinkafa kin gana kin tsani. Ko ba ki so mana kayan nan, za ki dafa ni. Abin da idan ke gani ne za mu dafa. Ko wani abu kike so a yi dafa? Malam ya ba kayan abinci. Ya ba kuɗi, saboda me ya ba kuɗi? Saboda ko na lura ni ta taso ko kuma abincin da muke ci idan mun gaji da ci shi ki sai wani ki canza mai kai da ta mana abu ɗaya kullum saboda me To ba ni ga miki hakira. Wato abin da malamin ya bari idan ki yana kai to ba zan sake su ba ai masa almazazzaranci. Abin da kika gani shi zaki ci. Ina laifi ma da kika samu wannan dan. Ai gani ne wani gidan ma neman fara da man suke sun rasa a wannan zamanin. Ke da Allah ya miki sutura kika samu ai kike raina. to ai lokacin da malami ba kuɗin ne ya bari har da haƙƙina a ciki akwai haƙƙina a ciki in dai akwai haƙƙina a cikin abincin da za a dafa to a wannan kuɗin ku akwai haƙƙina saboda haka ba za a yi a dinga dankara mun abinci guda ɗaya tunda malam ya tafi ke dafa mana shinkafa saboda me haka kullum zaki mai da mu sai ka ce wata tsutsa mai ta fama da shinkafa ga kuɗi ki fito da shi ki canza mana wani abinci ba ki canza mana ba sai ki dinga ba mu abu guda ɗaya dan na zo na tambaye ki shawara me zaki dafa mana sai ki gaya min magana. To malamin ya bai kuɗi kuma da ni iyadda ya bani kuɗi saboda haka ni kuma ba zan sake shi a yi masa almazanzaranci don an ga baya nan ba sai ki yanda zaki. Godiya ta tabbata ga Allah domin hikima. Likita, to yaushe za a sallame mu? A nan ba da jimawa ba, insha Allah za ta samu sauki sai mu sallame ku kawai. Insha Allah. Amma ina mai baka shawara sai ta rage yawan yin tunani saboda yanzu haka jininta ya yi sama sosai sai a kula da Allah sosai. Babu damuwa. Insha Allah za a kula. To masha Allah. Yawa, madam.
To ni dai ba zan ci wannan shinkafa ba, na gaji da ita. Kuma saboda haka ki fito da wannan kuɗin da aka ajiye. Ki fito da shi tunda akwai haƙƙi na a cikin sa, a fito da shi a dafa mana wani abu. Na gaji da cin shinkafa, ba zan iya ba. Ai ba wai aminta da ke kawai malami ba dan ya baki kuɗi, ba aminta da ke ba. Ke kanki ke san me kika kulla, me kika shirya kika kukkulla masa, shi yasa ya dauki kuɗi ya baki. Ba dan haka ba da baki a cikin gidan wa yake ba kuɗi. Ni ce a cikin gidan kuma ni yake ba kuɗi. Da baki nan wa yake ba kuɗin. Da kika zo yanzu kika san idan kika shiga kika fita, har kika zo komai na gidan nan zai dauka ya baki, ke kika san me kika ce, kika hada kuma wallahi tallahi asirin ki yana nan zai tuni. Asirin ki yana nan zai tuni inda yayi. Larura ke kika san larura, amma ni ban san ta ba. Saboda haka ke za ki ga larura, mu Allah ya sauke mana da larura. Abin da ya bari ni aiwatarwa ne na. In kin ga kina ci ki ci, in kin ga ba za ki ci ba ruwanki, in kina da kuɗi ki fidda kuɗin ki siya, amma daga wannan girkin ba zan sauya wani ba. Samu nisa hauka, an samu fara da mamma. Assalamu alaikum. A lafiya na ina gajiya. Lafiya alhamdulillah ya mutu gida. Subhanallah. To yaushe? Khadija? To yanzu tana ina, tana gidan ku ne ko tana gidan uwan mijin? Tana asibiti, wani asibitin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ga ni nan zuwa, ga ni yanzu zan ji ai da ka zama dole in tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari tashi ba ta zama ba, zan je in shirya in tafi asibiti. Talatu, ina za ki? Malam baya nan. Asibiti mun. A gaban ki aka kira na wai aka ce Khadija ba ta da lafiya, sai in zauna? To in bada abin ki Talatu, ba kya jin bayan Allah na gari, su iyayensu ma ake turowa ba su da lafiya, su ki fita saboda su samu albarka aure. Ai idan sun samu ne yanzu aka kira wanda ce zan tashi, da sai ki ce a'a Talatu zauna, ni zuwa ya kamata ba ke ba zauna. Amma da ke tsohuwar munafuka ce ke, ni yanzu na tashi zan tafi, kin zauna za ki min hadisi, to ai baki dauko ayoyin kin ajiye a gaban ki na littafin ba, balle ga ayar da za ki fito ki gaya min cewa kan fita malam baya nan, ya ta ba lafiya. A'a ni wallahi ba zan fita ba, malam baya nan. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Mu insha Allahu sai mun yi koyi da irin su Rabi'atul Badawiyya. To Allah ya yarda. Yasa muke bin Allah da ma'aikinsa. Mahmud, anya kana cikin hayyacinka? Ya kake tunanin duniya za ta kalla idan ka saki Zainab ni kuma ka aure ni? Ban damu da abin da duniya za ta faɗa a kaina ba. Saboda ita ɗabi'a zuci tana son mai kyautata mata. Amina, tun da na auri Zainab muka yi sati biyu na manta me soyayya. Kullum cikin rigima muke. Ina da burin ƙara aure, amma ta hana. Amma kin san ke ma in aure ki, ba za ki iya kishi da ita ba. Kawai na yanke shawarar in sake ta in aure ki. Mahmud, ina ji a jikina. Idan ka saki Zainab, ni ma wata rana za ka sake ni ka auri wata. Amina, ki ɗauka in na aure ki, tamkar ke ce miji, ni ce mata. Ba zan taɓa juya miki ba. Mahmud, na daɗe ina jin wa'annan kalaman naku na maza, domin ku maza duk iri ɗaya ne. Na yi alƙawari zan tabbatar miki, ni ba irin wancan ba ne. Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa ta daban ce, zaman tare. Yana aiki, lokacin ci kwalliya ina ne ki ce? Abin ya zan ɗan da wani zai gaskiya ne. Ya kamata dai idan an je an samu kar a cinye a tuna da ni.
Bari da dama na insha Allah in samu zan rago kawo. Sai kin dawo. To da lafiya. Da a tafi na kin yi kyau. Sai kin dawo. Ka ji yarinya. Mutum da yarinya nan ba ta nan. Ai abin da ya kamata kawai in kira Alhaji Aminu sai in gaya masa ƙudurina. In ya fi sauƙi bari in kamo lambarsa. Kai, ni fa ina ganin harkar nan dana tunani. Duk inda na kai munafurcin ma ba biya na ake. Na kai na haɗa wannan da wannan. Abun ya ƙi haɗu. Na je can, abun ya ƙi haɗu. To in daina mana. Wanda suka gaji abun ma suke mata ita kai masa balantana ni dan kare ne. To billahi da can da harkar nan da Allah, da mun munafurci ba sana'a bace. Allah. Munafurci duk inda yake ba sana'a bace. Ga hai abokina Usman Usi da yasa munafurci a gaban ba ga hai tsiki yake ba. Salamu alaikum. Na gidana? Ba ta nimu. Na gidana kai na tafa ka da Allah. Wallahi. A'a ina gida sai murna nake tun daga gida nake jin kamar ruwan sama ake min a jiki. To me ya faru ko ka ba mun da magana ne na gidan na haka ba. Wannan shawara ce da ni bi. Zauna mana. Zauna. Na gidan nan in na ganka na san akwai magana. Ai maganganu. Ka ji magana ai guda daya. Me ke tafi da kai? Malam Magaji. Ka san akwai lokacin da kai tarar da ni a kofar gidan Alayhi Sule kai man sallama ina cikin gida mu kuma kofar gidan Alayhi Sule zaune to ka zauna akwai shawarar da ka ban wanda ni zazzage ka din nan wanda ta ban haushi Allah sarki to kuma sai na gano ma gaskiya wannan shawara ka ban ta kake to wai kana nufin lokacin da na same ka a gidanka muka koma kofar gidan Alayhi Sule na gode na ga maka saki iyalin na gode na to yanzu ne kake so ai to wannan shawarar da ka bani nake son mu je a wannan shawara ya za a yi akan wannan abun to wani gudu ba hanzari ba malam Magaji yariyar nan watan ta 3 da fito daga gidan mijinta bata san komai bai da ta higa ka ta fita to saboda haka lokacin da na baka shawara baka dauka ba sai yanzu kake ganin cewa shawarar da na baka ita ce mafi a'ala a wurinka to bari in gaya ma ni ba zan dauke ka in kai ka gurin yarinyar nan ba da wannan tabbata ka dole ko kana so ko baka so sai ka je ka canja wannan kayan naka tuko domin ni ba zan kai ka ba da wannan kayan naka mun ka dillalin buri Allah malaka ni Allah dabi'ar zuci alaikum salam na jiki da sauƙi ne sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Amin amin. Kuma kusa samun yan jikoki kenan, yan dagwai-dagwai ko? Layi ne. Lafiya ne. Gaskiya ne. Ai na ga alama. To nace ina musulmi ko da shi kake asibitin bane? A'a umma, shi ya kawo mu. Ina fita ne amma yanzu zaki iya ganin shi ma ya shawo. Shi kenan Allah ya kawo shi lafiya. Yawwa, ni da na da gobe sauran zuwa. Na'am. Ita rayuwa duk mutumin da ka ba yawa ta arziki ki dauka. Wannan magana ka bar ta ta kau ta wuce. An bata ba a tashin ta. Ba magaji an bata. Ba abin da yake so da kai. Na'am. Ni ba zan ɗauke ka a haka in je in kai ka gurin wannan ƴan raken da ɓaya ƴan dimurmurar yarinyar nan ba. Ƴan ta canza ita in ka ganta. To ai baka sani ba ma ta nimo. Da daddawa nake sai da amma na daina. Amma tun da ka ce haka zan je in cire kan kasuwanci. Ka tsaya baka yawara ta kai. To ina jin yarinyar nan sau ta gawawa ce. Na'am. Kana ji na? Na'am. Ko ta uku ba ta yi aure ba ta san komai ba. Na'am. Yadda ta yi haka ta fita. Kana ji na? Kai hakuri ka je ka canja wannan kayan idan ka canja sai ka yi zanzaro sai mu je amma wannan kaya ka kime jikin kai ba dillalin buri ba to ina zan kai ka Baban layi lafiya ne an wani lafiya ne jikin jiki da sauki Allah ƙara lafiya ya ba ka lafiya kuma Allah ya raba lafiya. Amin. Karya ni bara in tafi zan je yi wa umma aiki. Ok, za ki tafi?
kin ga in kin fita ki jira ni a waje ki jira ni ga nan zuwa to shi kenan sai an ji to shi kenan gwara a ji a tayi kuma aiki ka abu da ya to shi kenan to mama bari in zo in raka ta saboda akwai abin da nake so zan gaya mata sai an tantance wani na a jikin ka yana so kai kwance ɗabi'ar zuci. Barkanki da wannan lokaci. Fatan kina lafiya. Watan na daɗe ina son in yi magana da ke sai dai aiki ya sha min kai. So amma yanzu na ga na samu dama. Allah in ba za ki damu ba ina son in ɗan yi miki magana. Okay, ba matsala. Na farko dai da Allah zan iya sanin sunanki? Sunana na Firdausi. Na Firdausi. Amma sunan yayi min daɗi. Wata kan Firdausi da Allah in ba za ki damu ba akwai wani abu da nake so in bayyana a gare ki. Ba damuwa. To na gode da wannan dama da kika bani. Watan tun daga lokacin da idanuwa na suka fara arba da ki, zuciya da ruhi suka amince da ki. Wanda har ba sa son su ji ɗumin wasu a kusa da su face ki. Ka ce ni ɗin ba ƙarama me yasa a wuce ba? Da har... Wa alaikas salam. Malam barka da. Ya ne jiki? Lafiya ƙalau. Okay, malam Firdausi ni zan tafi. Okay, ta shi ke. Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci. Yau hajji an ba mu na kira ka ne mu sa wata magana da za mu tattauna to kuma ba sanya za ka yi ka ɗauki magana ba. Hajji an tun lokacin da muka ido hudu da kai sai ni ga na yaba da hankalinka da tunaninka da narautarka. Shi yasa nake so mu tattauna wani batu da fatan dai za ka karɓi maganar ta wanda zan zo ma da ita. Insha Allah an zan kasance na karɓi abin da kake da shi hannu biyu. To dama gaskiyar magana ba wani abu bane. Da Ja'atu fa ba san ka take. Ya ake. Yanzu da irin abin da yake maka ne ba ta ne abin da ya zara saka min da shi kenan. Ni da ka gani ina zaune da Ja'atu ta buwaye ne don dole nake zaune da ita ba da yadda zan. Gaskiya kun mamaki wallahi. Inda nake da shirin amma ban da zan saka ni da shi kenan. Ba yadda zan yi. Yake babu komai abin da kai Allah ya saka mu. Amin shi kenan. Ba ne magana da zan gaya maka ina son ka zama garkuwa ga Naja'atu ka zama uba ga Naja'atu sannan kuma ka zama mata garkuwa shi ne zai baka damar ɗaukan fansa ga Naja'atu. To anti ta yaya hakan za ta kasance? Hakan zai kasance har idan ka karɓi soyayya ta ka amince da za ka aure ni. Haba anti soyayya kuma? To menene? Ka sai ban ƙwabar wallahi. An aici amana ne. Haba anti. In ga tafiya ta ma wallahi. Sai ban ƙwabar wallahi. Lalle yaro ne. Ai tun da zuciya ta taɗa su cewa ina son ka ko lalle sunan ka zai je gidan boka. Sai na haɗa ka da boka murmuzo. Za ka zo a hannu sai na danƙe ka. In za ka yi wasiya? Ta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Mujahid, me ya kawo ka asibitin nan? Khadija kenan. Na san ba kya buƙatar furici na a yanzu domin kin san an san tambayarki. Mujahid, ina mai shawartar ka kai ne zama zaka bar asibitin nan tun kafin na tona maka asiri. Khadija, kai kike tsoron asiri ya tono. Ni na shirya tonon asiri akan ki. Bismillah, har in ki shirya haka.
kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji mu je gidan rediyo mu yada mu shiga masallaci a sa na speaker a yada don me ci in ce da kin taho min da abu amma na taho miki da wuri na kayi ki tomfa sannan da uwa uba ko to amma dai ake iya kuma ko ni haka aka yi kudi ni idan naga an yi mari firgicewa da ke hanta ciki na kada take ba na son mari ne wallahi malam ni ga gani a kusa da makara ko na gaya miki kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in naga abin da zai cutar da shi in dakatar ba Ismail ni zaka mara an mare ko za ki rama ne don abin da ya faru a baya ya sake faruwa in kaga ka sake shiga ka shiga cikin gidan nan wallahi sai dai in babu raina idan wa'azi za ka yi ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji amfana yawa Yana tsakani da Allah ki dole mun wannan abu ki dole mun shishigi a harkar gidan mijina ke ma ne miki shishigi a gidan mijinki kamar ni ba mai haifiyarki ba ce babu abin da kika isa ki wani a yi min ba ke da Allah da kata yaushe za ki zo da hankali na da komai da ilimi na da nutsuwata da komai ki rika zuwa min da sauki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki kuma sannan ki ci irin wannan zantutukan su ne zan dauka na sai yar hauce cikakkiya lamba daya yanzu ka duk wannan abin da yake kin kasa ganewa Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya mata 'yan kwalisa ku yi maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya a ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarka awarwaro dan kunne duk muna ba da su a farashin sari farashi mai sauki irin na Dubai India da China za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa a Alhaji Suleiman Dan Dauda akwai ɗan kunne sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado muna ba da sarin sarƙoƙi ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauki idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke bukata akan farashi mai sauki duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.